rera baituka yau na gari na katika da maza mu mun zo mu domin gaisuwa yake family na katika da sada zumunci da kaura yan wani furfuto mu sada zumunci haka mi yi rawa mi ta ku kamar haka ana da farin ciki don na za a ga ɗaukaka dan katika family ba rabuwa Assalamu da sauransuwa Alhaji Yusuf kakanmu alamar rahama waziri tsoho shi ma ne mai rahama shi ma mara ya tafi Allah bai mai rahama Musa Zarabu kakanmu alamar rahama Alhaji Adamu yanzu mu alamar rahama wakili tuka kakanmu alamar rahama ɗaya kai ni rabuwa sai wata rana da barak na wani ke yawa.